wato abin da ake nufi a nan shine bai kamata dan an tare wani waje ana ta yaƙi kuma a yi wasa rere da wasu guraren ba. Ya kamata ko ina ya zama na cewa jami'an tsaro suna sa ido a kansu. Kakkamanta yanzu ƙasa da kwana 7 muke da shi na alkawarin da shugaba Muhammadu Buhari ya ɗauka na za a kawo ƙarshen matsalar tsaro a Najeriya. Wato ma'ana ya ce ƙarshen watan Disamba na shekara ta 2022 zai gama da wannan matsalar. Amma har yanzu wannan abin kuma ya zo ya faru a jihar Kebbi. Kaga akwai alamun cewa hasashen da aka yi na cewa ba zai iya cika wannan alkawarin ba zai tabbata kenan. Mun gaji kowane hasashe zai tabbata ko ba zai tabbata ba. Abin da ke zahiri shine har yanzu ana ci gaba da kashe gwamman mutane kuma ana sace gwammai ana karɓa kuɗaɗen fansa. Kuma wannan lalurar da Kebbi da Zamfara da Neja sun fi zama cikin kunci. Akwai masu cewa akwai waɗansu abubuwa da jihar Kaduna ko Katsina take yi da jami'an tsaro manya da ƙanana kai tsaye da jihohin Kebbi da Zamfara da Neja ba sa yi, watakila shi yasa su ba a ganin nasarar yaƙi da ta'addancin shi na tasiri a waɗannan yankuna ko? Wato akwai wasu manya-manyan abubuwa guda biyu da ake zargin cewa sun taimaka kwarai wajen wato tafiyar hawainiyar da ake samu wajen wato dakile harkokin tsaro a yankunan da ke da matsalar tsaro. Babba daga cikinsu shine wato ma'aikatan tsaron, 'yan sanda da sojoji da sauran ma'aikatan tsaro yau duk an kwashe su sun mai da hankali wajen harkar kamfen. Waɗanda ke cikin dajin ma da yawa sun baro daji domin wajen harkar bin 'yan siyasa nan ne ake samun kuɗi. Yanzu kwamandodi na 'yan sanda da sauran wato madafun tsaro suna amsan manyan kuɗaɗe ga 'yan siyasa, suna tura musu ma'aikatan tsaro. Yau in ka je civil defense, ka je police, ka je DSS da sauran manya-manyan wuraren tsaro duk an kwashe ma'aikatan tsaron. Duk inda aka taron siyasa in ka je ka ga dandazo sai ka ce ran talaka ba bakin komai bane. Kuma abin ban takeici talakawan nan suna aka yi ma campaign, suna aka son su je ƙuri'a, amma kuma an basu ba tsaro. Waɗannan da ke son ƙuri'a su sun gewaye kansu da tsaro. Abu na biyu shine waɗanda ya kamata su kula da harkar tsaro su ba da umarni, su kuma hankalinsu yanzu ba matsalar tsaro ta dame su ba, da za su ci zaɓe suke. Gwamnoni da masu harkar abin nan madafun iko yau sun karekata ga harkar kamfen, ba ruwan wani da ina aka kai hari da me aka yi. Yanzu misali jihar Kebbi kusan wata 3 kenan gwamnan jihar Kebbi bai zauna ba zama na kwarai na a yi mulki, balle ya san me ake yi, balle ya san wani mataki zai dauka. Duk inda ka ga abin nan wanda duk ya ce ba gaskiya bane ya dubi campaign din Tinubu ya gani. Duk inda ka ga jihar da Tinubu ya tafi in ka duba za ka ga Atiku ba gudu wurin, kaga ya bar jiharsa. Duk wanda za a kashewa a kashe, domin shi yana can wajen bin shugaban kasa mai zuwa saboda ya samu wani abu da yake bukata na ra'ayin ransa, ba wai rayukan talakawa ba. Amma a yanzu akwai mataimakin gwamna, ba ka ganin cewa ko da gwamna bayan nan mataimakin gwamna da sauran kwamishinoni da jami'an tsaro da ma'aikatan gwamnati ma duk suna nan su gudanar da aikin mulki. Faruku, akwai idan ka ce mataimakin gwamna, idan shi gwamna ya bi Tinubu, wa kake zaton shi ko shi yawo da gwamna mai jiran gado? Shi ma mataimakin gwamna shi ma yana ana yawon siyasa da shi. Kuma ai kowa ya sani jiha nawa ce mataimakin gwamna yake da tasirin da har za a ba mashi riƙon jiha. Ai gwamnonin ba su ɗauki mataimakin gwamna a matsayin wata tsiya da har za a bar shi. Mafi yawansu duk banza an kabar su ga jihohin, iyakacinsu suna ne kawai cewa riga ce mataimakin gwamna, amma ba a bar su suka samu sakata a cikin harkokin mulki ko su yi riƙon ƙwarya ko wani abu ba. Wani abin da ke da ban takaici da ya faru a jihar Kebbi, mai ban takaici Faruku, na ji takaici kwarai da gaske, kuma na ji haushin mutanen ƙasar Yawuri kwarai da gaske. Dalili shine kwana-kwanan nan gwamna Atiku Bagudu ya je kamfen da jama'iyyar APC a garin Yawuri. Tun harkon kamfen har aka gama ba wanda ya nuna ko alhini ko ya yi musu gaisuwa ko ta'aziyya ko ya nuna alhinin kama 'yan makarantar birnin Yawuri, ko ambato da baki a faɗa a ce jama'a muna muku jaje akan kama 'yan abin nan. Amma kawai abin da aka je nema ƙuri'a, talakawan Yawuri su taru su zaɓi wannan ɗan takara saboda an maishe su banza. Domin in ba a rena ma talakan ƙasar Yawuri ba yanda za a je kamfen
garin Yawuri 'yan siyasa su taru dandazo a rasa mutum guda da ya nuna alhini game da abin da ya faru na rashin tsaro a ƙasar Yawuri. amma dai ai jaje da kokawa gwamnatin jihar Kebbi ta yi ko a lokacin da aka sace ɗaliban nan, kuma an ce ta yi haɓasa mana maganar a kubutar da su. An yi adalci a ce wai don ba a haɗu wannan magana a lokacin kamfe ba zai sanya a ga kamar gwamnatin ko jam'iyya bata kula ba? Ai Faruku, ba wani abin da za ka faɗa a ƙasar Yawuri wanda zai yi tasiri, wanda za a ji daɗi, irin in ma ka yi musu jaje. Yau a duba shekara 2 kenan da kama yaran nan, ya kamata ka wa mutane bayani a nan wurin kamfen cewa muna sane da 'ya'yanku da ke rike cikin daji, kuma muna nan muna iya ƙoƙarinmu domin hankalinsu ya kwanta kamun ka nemi alfarma su baka ƙuri'a. Ya kamata a ce ka nuna matakan da gwamnati ke tana ɗauka saboda haka jama'a su kwantar da hankalinsu, amma ko ambato ko shace faɗi. To da wannan bayani na Shu'abu mun gadi muka kawo ƙarshen idon mikiya na wannan rana, a madadinsa da Nasiru Gwangwazo da Mamun Sale, ni Umar Faruk Musa da na gabatar da shirin nake muku fatan alheri da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Sai wani jikon idan Allah ya kai mu huta lafiya.